shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu wallahi tallahi ba APC ce sanadin cin zaben ka ba, in kuma APC ne to ku faɗa menene. To kar ka manta, kar ka shiga kabilanci. Idan wani ya zo ya ce ya kewaye ka an shi ma bayan rabe ne, yarabawan Lagos sun zaɓe ka, na Oshin sun zaɓe ka, kiristocin wasu musulmin yaraba ma ba su zaɓe shi ba, ko sun zaɓe shi. Idan ya ɗauki gwamnatin Najeriya ce zai ba yarabawa, ya yi daidai. To kai Ahmad Bola Tinubu, kai na Allah ne a tunanina, kar ka yarda wani ya je ya kira ka da kabilanci. In ka yarda da kabilanci to ni ba ni na sa ka ba.